بسم الله الرحمن الرحيم كسان تاريخ زرعت معلومة أتكين دقيقة كومنتي ديا شخصية في دقيقة غا تاريخ ابن تيمية ابن تيمية شيني أحمد دان عبد الحليم دان عبد السلام مي الكنية أبو الأباس ودي شهر دي ابن تيمية babban malamin fiqihu malamin tafsiri mujtahidi wanda ake masala kabi da shehun musulunci shekhul islam an haife shi a garin harran ko mahaifinsa yayi hijira ya koma da shi garin damashq a can ya gwanince ya kware ya shahara yana da wallafe gommai masu amfani daga cikin su akwai minhajus sunnah nabawiyya akwai daru ta'arud al-aql wa an-naql akwai as-sarim al-maslul ala shatim ar-rasul akwai al-aqidah al-wasitiyya da wasun su daga cikin littafin sa dukkan su masu amfani ya rasu ne Allah ta'ala ya masa rahama a kurkuku a can kurkukun dake garin Dimashq a shekara ta 728 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai mutanen Dimashq gaba ɗayan su suka fita don rakiya a gare shi da kuma yin sallah a gare shi Allah ta'ala ya yi masa rahama